me yasa Ali Nuhu baya taimakawa 'yan Kannywood a lokacin da suka samu larura ko kuma suke buƙatar taimako? Shi Ali Nuhu kam me yasa fi sabilillahi baya haka? Wannan fa yawanci mutane irin kalaman da suke fitowa daga bakunan mutane kenan, saboda har yanzu wasu mutane sun kasa bambance aikin riya da kuma wanda yake yin abu fi sabilillahi. Dan Allah jama'a ku saurare wannan bidiyo da Allah gashi nan. Assalamu alaikum. Mai girma MD, duk abin da kake yi wallahi mun sani. Mun san me kake yi, mun san ya kake yi, amma mun zuba ido ne. Mai tunanin ko zaka fito da hanyoyin da zaka bayyana abin da kake da kanka. So baka bayyana ba. Da haka wannan gunto shawara ce. A yau masana'antar Kannywood gabaki ɗayanta, idan aka ce ga wani bai da lafiya ko ya samu matsala ko yana neman taimako, mutum na farko da ake fara zai taimake shi kai ne. Mutum na farko da ake fara zagi dan ba taimake wannan mutum ba kai ne. Amma da masu zagin za su je su yi bincike, za su gano cewa kai ne mutum na farko da kake iya ba tallafi. Amma baka faɗi. Yanzu misali kamar rashin lafiyar Adamu Zango, da ya rashin lafiyar asibitin nan, in ban da shi da kanshi ya faɗa ya ce har ya fara jinya har ya gama kai ka je ka ɗauki nauyi a asibitin da komai, ba za ka faɗa ba. Ba wai kai za ka zo ka faɗa da kanka ce na taimaki wani ko na taimaki wani ba, a'a. A cikin yaran ka ware wani ya zama SA ne kawai na wannan assistance din. In mutum ya zo taimako ce ne wani, in an yi taimako za ta yi wa sati ko a ƙarshen wata a ce a mutanen da ka taimaka da wani ga sakon ko in ji Adamu, a yi shi in public kowa ya gani, kamar abin da rara yake. A da shekarun baya rara yana so a tabbata yana da kyauta, sai ya zo kawai da sallah sai ya ce malam gatari, malam waye yana 50,000, wani na 100,000, wani na shinkafa. Yana yin wannan dan a ce na yi. A jama'a yana da kyau mu fa gane ba kowa ne yake yin abu domin Allah ba kowa ne kuma ya damu da yin abu don ya tarar da sakamako a gurin Allah ba. Yawanci yanzu duniyar da muka zo yanzu kowa ya fi son yayi abu a shigo social media ya tara yaransa na media. Kun gane ai, a ce yayi kaza, ya raba shinkafa a waje kaza, ya gina masallaci a guri kaza, yayi kaza. Wallahi irin taimako da Ali Nuhu yake yi a masana'antar Kannywood, da a ce Ali Nuhu mutum ne wanda yake so a rika fitowa media ana faɗin abubuwan da yake yi, na rantse da Allah da sai ya tashi kanku. Amma ba haka yake ba. Shi kawai idan zai ma abu dan Allah yake ma. Na rantse da Allah ni kaina irin taimako da Ali Nuhu ya mun, idan nace yallaɓai zan yi magana zan fito social media zai ce a'a, ba ni ba dan riya nake yin taimako ba, ina yi ne domin Allah. Wannan bawan Allah ya saka wa Ali Nuhu da alkhairi. Zan dan baku labari wata gajeriya. Kowa ya san marigayi Ahmad S Nuhu, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Ina jin shekaran jiya ko jiya ya cika shekara 18 ko 19 da mutuwa. Allah ya rahamshe shi. Mahaifiyar Ahmad S Nuhu, bawan Allah nan Ali Nuhu, ya je ya ɗauko ta a Jos, ya ɗauko ta ya kawo ta Kano. A Kano ya kama mata gida, yana duk abin da kuka san ɗa yana yi wa mahaifiyarsa, haka bawan Allah nan yake yi.